waɗannan yaran na faɗa a baya na ce ba sojoji ba, ka daina maganar sojojin Najeriya. Waɗannan yaran ba su ba. 'Yan sanda 200 na faɗa a tintin na yawan magana. 'Yan sandan Najeriya ɗinnan da kuke ganin su lalatattu guda 200 ka tabbatar musu da welfare ɗinsu, zai tabbata duk wanda irasa ransa diyarsa za ta fada zuwa iyayensa da 'yan uwansa ba tasgaro. Sannan ka ba su makaman ka kuma fita ka kyale su. Na faɗa na ce wallahi tallahi 'yan sanda guda 200 na ƙasar nan wallahi lazi cikin wata 2 za su gama da wani abu shine wai Boko Haram. Tun sanda ma ana tsakiyar Boko Haram din wallahi za su gama. Kuma waɗannan da suke satan mutane suke dajika wallahi 'yan sanda 2 bisa waɗannan 200 bisa wannan sharaɗin za su gama da su. Ɗan lokaci za su gama da su. Ai ba kasawa aka yi ba. Su waɗancan 'yan kasuwar sojoji general kaza ɗin kanar ai su suka hana yakin ya ƙare. Haƙiƙanin sojoji a dai Najeriya su ne waɗannan ƙananan sojoji wanda za ka ɗauko daga kyaftin zuwa ƙasa. Haƙiƙa yanzu duk barazanan nan da ihu da ake yi, su general wane, su major general wane, su brigadier general wane, su lieutenant general wane da suka je suka haɗu a Ghana din. Waɗannan DN kasuwa ne, kowa ya je ya tattauna ne ya karɓi rabansa. Amma idan an zo ainihin ya ce yakin za a yi din, za a shiga Nijar din, su ne za su shiga? Wannan shine tambayar da za ku yi. Su waɗannan masu barazanar masu ihun dukkaninsu sun tafi karɓar kasansu ne kawai. Amma su ne za su shiga? Su waɗannan dukkaninsu kannukan farauta ne na Faransa, kannukan farautar yammacin duniya, kannukan farautar dola da sefa ne. Amma haƙiƙanin sojan su ne waɗannan yaran ƙanana. Wani bai da ko anini, wani bai da igiya ma gaba ɗaya, wani igiya ɗaya wani biyu. In an gama duk su ne za a zo a ce an bawa umarni su shiga su je su yaƙi. Duk waɗannan 'yan kasuwar da suka je Ghana suka zauna a Abuja suka je ina ne suke surutu, dukkaninsu 'yan kasuwa ne, 'yan kasuwar soja ne. Haƙiƙanin sojojin wanda su za su tari rigimar su ne waɗannan yaran ƙanana. To maganar a nan su ƙananan sojojin Najeriya, ƙananan sojojin Ghana, ƙananan sojojin duk ƙasar ma da za ta shiga a cikin ECOWAS ɗin wanda aka haɗa ka ECOMOG ɗin, su ƙananan sojojin mahaukata ne, su hauka suke. Hakika dai daman su ne sojan. In ƙaunar ƙasa ne su ne, in biyayya ga ƙasa ne su ne, in kishin kale rayukan ƙasarsu da dukiyarsu ne su ne. Waɗancan dukkaninsu kannuka ne kawai. To su waɗannan yaran su mahaukata ne. Ma'ana duk wanda ya shiga yakin aka kashe shi banza fa aka kashe. Ta fusaku da yawa. Fuska ta farko ita ce da wani sojan Najeriya zai shiga wannan yakin a ce da gaske ne za a yi, ya je Nijar ɗin ya rasa ransa, kun san me zai biyo baya? Ya rasa ransa ne fa a banza. Ko da an fitar da kuɗi a kan wannan ran nasa, wasu ƙarti ne 2 ko 3 za su cinye kuɗin gaba ɗaya ko su cinye fiye da kashi 8 daga 10 kuɗin. 'Yan uwansa da iyalinsa bai fi su samu kashi 2 ba, shi ma sai sun wulaƙanta shekara da shekaru. Abin fa da zai faru kenan. Duk sojan da ya yadda ya shiga, in an kashe shi an kashe aikin banza. Wata kasuwa ce ta buɗe wa su general din.
da kuma da kannukan farautar su 'yan siyasa, saboda duk ran da aka kashe a ka'ida za a fitar masa da wani abu na diyyar ransa, amma wallahi su za su cinye gaba ɗaya ko kuma su shafke kuɗin. Iyalin da 'yan uwan abin da za su samu kalilan shi ma sai sun wulakanta shekara da shekaru ko wata da watanni. Yau hauka suke yi su. To ku dinga lura, ai ni wannan magana na yi ta. Dinga lura, in ce soja ai ba sai na ce na yi kaza ba, na faɗa su waye sojojin. Ko da na ce matan yan suwa na yaran ba su suke zuwa su tarbo ka haram din ba, wani lokacin ma a sai da rayukansu. Yanzu wannan tafiya Maiduguri da na yi, sirrin da na samu na yaran sojan nan da aka kashe ba sai Allah ba, kuma babu labari. Wasu kuma da gangan, kuma su yaran sun sani. Yanzu ka je ka sake ɗebo wata magana wanda suna sana da irin rashin mutuncin da kuke musu, ku aje sa a checkpoint, ku ce kuna fitar musu da me sunansa pittance, me ake ce da shi ne allowances din kullum yana aljihunku. Su kuke turawa dajin Sambisa, su kuke turawa dajin Zamfara, amma duk abin da ya shafi welfare ɗinsu yana aljihunku, kuma sun sani. Ai na faɗa wannan ba abu ne, waɗannan yaran na faɗa a baya, na ce ba sojoji ba, ka daina maganar sojojin Najeriya. Waɗannan yaran ba su ba, 'yan sanda 200 na faɗa a tintin na wannan magana, 'yan sandan Najeriya ɗinnan da kuke ganin su lalatattu guda 200, ka tabbatar musu da welfare ɗinsu, zai tabbata duk wanda rasa ransa diyarsa za ta fada zuwa iyayensa da 'yan uwansa ba tasgaro. Sannan ka ba su makaman, ka kuma fita ka kyale su. Na faɗa na ce wallahi tallahi 'yan sanda guda 200 na ƙasar nan wallahi lazi cikin wata 2 za su gama da wani abu shine wai Boko Haram. Tun sanda ma ana tsakiyar Boko Haram din, wallahi za su gama. Kuma waɗannan da suke satan mutane suke dajika, wallahi 'yan sanda 2 bisa waɗannan 200 bisa wannan sharaɗin za su gama da su, ɗan lokaci za su gama da su. Ai ba kasawa aka yi ba. Su waɗancan 'yan kasuwar sojoji general kaza ɗin kanar ai su suka hana yakin ya ƙare, saboda su ba sojoji ba ne yanzu, 'yan kasuwa ne kawai. Su suka hana yakin ya ƙare. Idan yakin za a yi suka saki waɗannan yaran, suka ba su makamai, Faransa ma ta zo mana, za su iya da ita, wallahi za su iya da ita.